زي هيجي تاني ولا ايه؟ الو كامنا، الو شو وينينا تشموغو يتيمي كاي كاري اتشكي هيتشو بتو نيني تشما كاري اتشكي نالن تشي دالا وانغا بتو كاي ربان دا كراتن دابيتا اوكي بيس وي لا هيا وي وي بيس وي واتساب وي تشموغو يغا وين متوكين جيرغي دان هلالي na Senegal wai da hawo jirgin yayi sama yaga ko malaika ko mina yace iji ga ganin malaika ta samu bakin hidi mahaukacin banza kariya shi kan bai sani ba malaika ga da kaka ji daya shi ya iya loma da dinni jirgin ga da kaka ni malaika daga shanyin ruwan teku kariya ta shike ni cima iko Allah yaga gije dai madalla ba malaika ba yaga gije dai to ya dai bizo kare na bace ku ya so ku karba ta mai rai da kariya shine ni gani ya dai kai da ka saida hatsi da masara ka kama kudi da dama ga ka kaga mu huska meke damar ka wai wallahi a wakka cikin bakata a wakka shiga cikin hankalin gana wani ce wanga kudi da ka gani na hatsi da wake da masara da ni saisuwa ni kama kudin ga suna sun kadar mai min kai na rasa wanda zan yi inda zan sa su in koyi Allah ni ce ma abu to tsatsa ba dai cikin wannan ramen da nake gani bane kake da niyyar sa su baka bunne ko kamar na mutanen da wallahi ni dubara din samu kenan addun kulata ni so inyi in sa kudin cikin leda wata leda cikin leda leda cikin karamin konko cikin babba in sa in turbude wato in barawo kake in mamaye kake in beraye rene ka baka ganin kudina bale ka dauke su kai bare sun yawa garin ga hawa Allah ni ce ma habba bizo shirban duniya da binne kudi in to ni dubara da ni samu kenan wata shawara a gare ka madalla in dai ma aje kudi ce kake fida au to ni na san irin wanda kake so tunda mun jima tare gaskiya mun jima tare wannan Allah ya sani ni alawa gani kudin nan ka kai su al-izza finance islamic ka aje kawai al-izza finance islamic Allahu akbar wayo wanda kace al-izza finance sai ni ji wani irin dadi da ka kare islamic kenan sai ni ji awanni aljanna ci gaba da zance haba nawa wato al-izza finance islamic da group al-izza ya girka tsari ne na sakin ragama ga kananan ma'adanan kuɗi da ake kira system financier decentralisé a turanci madalla ma'ana al-izza finance islamic tsari mai tahiya bisa dokokin addinin islam masha Allah kallan masha Allah wanga ai irin shi na muka so Oh. Shi na gai muna mu shakka babu saboda illahirin ababan da al-izza finance islamic ke tare da su dukkan su halal ne babu inda ya karkace ma shari'a daidai tsari ne wanda ba musulmi kadai ba kowa ma na iya shiga ya ci albarkacin shi wahidin karimu yo wanga ni ce ba wanga da shi na muka jira tuntuni sai yanzu da Allah ya kawo shi wanga na bari da ka kawo ba ni da shi to tunda yanzu ka same shi ai kuma bukatar ka tabiya ta shi mu je yanzu ma ka bude asusunka kai ho bari ngama al-izza finance islamic yanda ka bude asusunka ka aje kudin ka kana jina haka kake iya dokan gulgudan abun da kake bukata lokacin da ka bukata kuma kyauta ne suke bude maka asusunka a kyauta fa wallahi ba da ka biya ko dala ba wanga ita fi sabilillahi wanga ita fi sabilillahi ni dai su adana mini kudi na dai zaka ko kai kudin ka inda za a adana maka su da kyau saboda ni ne kat Allahu akbar kun bari ga wata diba na hoya